Wannan sabuwar waka ce mai dogon zango wadda za mu rika kawo muku a MD Showman TV. Ku biyo mu, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana comment, ku yi mana sharing. Mun gode. So kai wa hauka yalla bai ni ba ban yi ma ba mu je mu can dole kai bayani dan naga ka fara kallon idona lalle basira ta kudi waje yan mata ni dai ke bar zagani wutar kara za ta kona yaro idan ya taka iya sanina yara na kurke bugun shiya to maza oga je ka dawo kaya akai na saka ku aiki naga kamar ma kuna gudun shi kuma fuskar ku ba bacin rai sai ka ce kun dau albashi an karzo ban gane ba sauke gammo kun ruda ni allura za ta tono garma yau ga bari kuma ga mai gona sa in ba igiya aka sa a gurin ba kuma haka ne kuma shi tsuntsu me wayo a wuya ake kama shi kidoba me rakawa ta ɗazu ta ce min tana sha'awar yau ta ci gumba kuma ka san shi je mage bai kyace ƙasa ta naɗe ba faruwa ne ki faɗa shi ma ya faɗa ban gane ba ai oga lamarin sai kallon mu nan ba mu gane shirin ba bari in je ni gida na yi barci kila ma na ga amman tauhe kuma mai kike a wajen nan ga ki da wasu kamar ɗan tahe yawwa da kuma can wani ya saki baki kamar biri ya ciji a bahe a'a baba kamar magana in kaki za su yi ma sharri daga ƙarshe ayi kallon kallo yau zanga kilo to kai shi ma ku kama min shi yara baba aransa yana zagina wallahi tallahi ban zage ka bane Allah ban zage ka ba dan Allah ku sake ni dan Allah ku sake ni wayo baby na anan ya kamata ka nuna musu ko kai waye baba yana tsoron yan sanda ba na so su saka shi hawaye shafir minki a bar ƙaunata ko in ce miki mamata ta kai abin ka ya fara yawa oga yana so kai ma kana so yara na ku ta samu su kiya gaba ɗayansu asali za su kwana to ai hi kenan kai dala mu je wuce mana Idan wannan ne farkon shigowa ka MD Showman TV, to dan Allah kai mana liking, kai mana subscribing, ai mana sharing, kai mana comment, kuma a biyo mu domin kallon ci gaban wakar.